kabari sarkin sarki wani ka tire mu cikin wahala wala ba ta kwashe da lasan bar ba halin ko kula gyara Allah sabadin ka fitar take mal ba su guza ne mal ba ya kariya yace maganar zabe a daga a daga ko kura daga ga daga amina ci na sani mun da ba hazikin halike shi ne fitinar kowa ku sani magana maganar canji a kasa ya taso waye zai hana idan da akai a kasa wasu sun rusa inda ku tuna to ka fito na fito mu hade sai mun yi da garken mu kai su kasa ne mal ba ya kariya yace maganar zabe a daga Ne mal ba ya kariya yace maganar zabe a daga ko kura daga
duniya na kasa ana maganar gyara wasu tushen barna sun ka dasa maganar daga zaman nan sati shiga kun kawo shi kusa do kamar yau ne ku sani mu fito ku fito ku ne a kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga take PDP APC sak sama har da kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa kasan marabun goma ba da rada yan babu gini a mutuncin dan kwali a hada shi alebe shi da zani to akwai a gurin malam koyar da karatu sai da tuni to ku fito mu kasa mu zare mu raka a fadi kulkar mu kusa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa dan mai neman yanci ku sani tsoro ba na shi bane kuma duk wani mai kishi to ruda ni ba na shi bane mu fito mu rufa kuri a nazara na tare da mu ku jine to matasa duk ku fito ranar zabe mu tsare mu kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga shekara shida ta kare sati sheto mi laye musu rana ba ta kariya zaton hausawa babu musu sati shida ba biyawa sai ta zo sai mun kai su kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa kuma su malbana murna wai an daga zabe babu shiri ni abin ya ban ku ya murnar da suke ta bani kari sun taka kari to a daga kokar a daga bana PDP ta ba da kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga kokar a daga PDP sai mun kai ta kasa to tana ka ku fito ku ri a ku saka ku kasa ku tsare dan in ku kasa sai ya ji yar ruda ne sai su tare mu fito bar ni kawai mazan mu da mata ban da kure APC za mu rike tun siya shaidar mu saman da kasa maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa kuma bar da suka a kasa sun san tele da bana za ta bari da an tuci talakawa yan PDP sun tabka kure babu komai sai sata a kasa rabu kare a kure mu fita ta kiyan wawa APC sak sama har da kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga ba wuta kuma babu ruwa babu titina komai jagane mu bi APC jama'a ruwa ta sha in muka kai su kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa sanadin rashi na tsaro wani ya rasa wa wani babu kani wani ya rasa mata ta yi wani ba ƴaƴa an rusa gini wata ba da babu miji kuma ta yi rashin yayye da kani kasuwanci ya na kasa komai a kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa mu mu baba Buhari daga APC mi ta ruwan kuri'a kuma ga Osin Bado bai zan nafarin zan bar raja'a in ga buro fesa ta tanar kai ko a tanan mun zarta sa gyara ya zo ku sani kuma su da barna sai ku gusa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga katar yanci na kasa ci za mu fito ko ya sani sai mun bambam ta fali mun mara kalamun mara rini PDP ta kwanci zani mu bi APC sama har da kasa neman bayan kariya yace maganar zabe a daga a daga gogara daga PDP sai mun kai ta kasa gargiya dokin karfe talakawa sai ku fito mu haye duk karatu in mawa din gamsi wayon kabe sai sai kuri'a kare da kuke ta kai ku kasa
faɗe a daga ¡Gracias!